Sadiqa kutumar ubanki Sadiqa. Kinga baiwa Allah. Kai amma fa gadin din nan akwai yan mata amma wannan yariya kinga ki saurare ni kiji. Ni din nan da kike gani na in dai kika tsaya wallahi kika sauraron zaki ci arziki ki ba arziki a mazauninsa. Okay. Ma gaya miki. Ni din nan irin yan matan da ne wa asara. Na sai wa gidaje suka zauna a ciki. Wal ke ni din da yake gani kuma ina gaya miki saboda ba na so in faɗi wani abu amma wallahi saboda tsabar yin abubuwa da yawa har ciwon sanyi he da na ɗauka amma kuma cikin yardar Allah na sha magani ina da likitoci sosai kin gane kina ji na dan saurare ni mana ki sauraron mana ki sauraron na ce ke maji daɗi Sadiqa kutumar ubanki Sadiqa me ka ki nan kaga ya kutumar uba shegiya kamar ya me kai dan ubanki in banda nazo zan sai gurin nan kenan ashe me ka ki cikin nan gurin wada ki nake dama ga take wada ki nake ga take tun kwanakin baya ake gaya min suke gaya min su dan taba